Wannan ko ya ci ma dai? A ba dole duba ma. Eh? Ba shi duba ma. Malam duba mun kaga ko kani na ci. This is to Malam. Ca ne ka duba mun ka gani kani na ya ci. to ba karanta nake ba shekara ta 4 ina bautar kasa an gaya maka wannan tambarin a banza yake Malam da wannan karatun na kai bautar kasa. to me kake so na ce ma To karanta ne ce. this is to Kai wannan abin da kake yi ni ma jahilin zan iya. ka gani kai jahili ne ni kuma ina karanta ma ka bari in gama karanta To ma wannan da ni da kai ma duk daya. Bari kuma ne maganin ka.